rabuwa da ke larura ce, kanta na nemo magani ba abin da za ya raba mu, in dai ba mutuwa ba. Alhamdulillah, shahararre fasihi wato kan wanda aka fi sani da Isa Ayagi, duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya Isa Ayagi sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah dan uwa, idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like, kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun daura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yanda kuka sani, shi Isa Ayagi matashin mawaki ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawakin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoyan Isa Ayagi suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yaba. Da Allah dan uwa, kada ka manta da kai mana share din wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba. Duba da ganin yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, ya cancanci mu yi musu comment na alamar like da nuna jin daɗi. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa muna bibiyar fitattun waƙoƙi ne, da hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun waƙoƙi ne da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba. Shi dai Isa Ayagi mawaƙi ne wanda ya taka rawar gani tun a shekarar 2022, kuma har yanzu ake dama tun a shekarar 2021, kuma yanzu ma ake dama da shi a shekarar 2022. Shi Isa Ayagi dai mawaƙi ne, matashin mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban, kama da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na aure, waƙoƙi na bugi da sauransu. Kasance da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙatattun shirye-shiryenmu da zarar mun shirya. Mun gode, sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Alhamdulillah, shahararre fasihi wato kan wanda aka fi sani da Isa Ayagi, duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Na tabbatar da cewa masoya Isa Ayagi sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah dan uwa, idan ka kasance kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV, da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like, kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun daura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. Kamar dai yanda kuka sani, shi Isa Ayagi matashin mawaki ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawakin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar da cewa masoyan Isa Ayagi suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe, kuma suna yaba. Da Allah dan uwa, kada ka manta da kai mana share din wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook, hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba. Duba da ganin yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, ya cancanci mu yi musu comment na alamar like da nuna jin daɗi. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa muna bibiyar fitattun waƙoƙi ne, da hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar fitattun waƙoƙi ne da muke kawo muku a koda yaushe, kuma kuna yaba. Shi dai Isa Ayagi mawaƙi ne wanda ya taka rawar gani tun a shekarar 2022, kuma har yanzu ake dama tun a shekarar 2021, kuma yanzu ma ake dama da shi a shekarar 2022. Shi Isa Ayagi dai mawaƙi ne, matashin mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri